tambaye ku Ali Jita dan Allah da al'amuran da kuke yi da matar da kaje matar wani gwamnan ta taimake ka duk taimaka abubuwa dan Allah waye ya sa maka ido waye zo ya tambaye ka wani abu. Alamu dai ya nuna cewa akwai sabon rikici a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Musa Maisana'a ya fito ya faɗi baƙaƙen maganganu ga Ali Jita biyo bayan wani bidiyo da yake yawo a shafin sada zumunta inda aka ji Ali Jita ya bayyana cewa ya gayyaci Maisana'a shirinsa na zauren Jita domin ya bayyana wa duniya tallan da ya ɗauko na Nuhu Ribadu. Sai dai jim kaɗan bayan waɗannan kalamai Musa Maisana'a ya fito ya miƙa zazzafan raddi ga Ali Jita. Musa Maisana'a ya yi wa Ali Jita martani. Hakan da ya samu asali ne bayan faɗan da Ali Jita yi inda yake cewa ya gayyaci Musa Maisana'a podcast ɗin shi domin ya gaya mishi wannan saƙon da yake isarwa ga jama'a amma bai samu ya zo ba. Hakan ya sa Musa Maisana'a ya yi wannan martanin. Bari dai ku ji abin da yake cewa. Yawwa, Ali Jita na dawo karo na biyu wajenka. Ali Isa Jita ko? To na dawo karo na biyu. Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ku Ali Jita. Dan Allah da al'amuran da kuke yi da matar da kaje matar wani gwamnan ta taimake ka duk taimaka abubuwa. Dan Allah waye ya sa maka ido waye zo ya tambaye ka wani abu. Ko kuma sanda kake yin al'amuranka dan Allah waye ya taba zuwa gurinka ya nemi wani abu a wajenka dan Allah har tun da ka taso kake al'amuranka. Wa ka taimaka? Na farko Ali Jita mai bunu a gindifa baya ne shine wai yake neman gudunmawar gobara mai kashi wai a gindi shine shi yake wa mai tusa dariya. Kana bani mamaki Ali Jita a rayuwata ta duniya ko in ce kuna bani mamaki na al'amarin rayuwa ba za ku tsaya akan al'amarin abin da ya shafe ku ba sai al'amarin ku na wani. Ina ruwanka da tallan da nake na al'umma cewar a wayan musu da kai ina ruwanka kai ka sani ko kai ka samo mun wurɗar ko a gidanku ake bani kuɗin ko a gidanku nake cin abinci ko kuma ka damu da rayuwar iyalina ka taba kira na ka ce ya iyalina yake ya rayuwa ta take ka taba tambaya ta me yasa kuke yin abu na rashin ilimi a rayuwa me yasa kuke yin abu na rashin tunani a rayuwar duniyar nan dan Allah dan Annabi Ali Jita har kake al'amuran ka ban taba zuwa gunka neman wani abu ba to me yasa kuma za ku sa mun ido ku sa mun jaraba da zalama da bala'i akan al'amurana ni wallahi rara ma mamaki yake bani na rantse da Allah da Annabi da yake da ma yazo ma wai daga baya yake cewa a zo a yi wani tafiya a hada kai tunda duk abin da aka zo za a yi na hada kai sai kun lalata ba kwa ka al'umma ci gaba kuma ba kwa san ci gaban al'umma ku yazo ya ce a zo a tafi a kungiyance a taimaki al'umma kuka zage saboda kin Allah kuka lalata tafiyar yanzu an zo ana yin wata tafiyar za a taimaki al'umma ba kwa so dan bala'i da masifa kuma wannan wanda kuke wannan abin ya fi ku har ku mutu ku koma ga Allah ba za ku yi abin da rarara yake na taimakon al'umma ba billahi allazi la ilaha illa huwa ka jinaran tsema ya gina masallaci ya gina al'umma ya gina yan garin su da ka tashi fa a yan uwanka akwai wanda yake jin yunwa Ali Jita ka tafi kallon bar Real Madari dan ka burge duniya ka tafi Real Madari ga yan uwanka suna cikin yunwa kuma aka ci madarin abin takaici abin haushi to billahi allazi la ilaha illa huwa Ali Jita idan ba ku fita daga harkata ba da kai da dan kanzaginka nan bai fito idan duniya fa yace babansu ya ce in ya ƙara yin fim Allah ya isa amma kuma ya dawo ya ci gaba da yi iya wannan abun ma na rayuwar duniya za mu bakka da wannan kafin mu dawo magana ta biyu ku kiyaye ni ku bata hanya ta kai Ali Jita dan ba girma ta kai ba bana neman komai a gunka Ali Zamarke